hadisi na uku a wannan littafi wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace, wannan hadisi iya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 3377. manzon Allah yana cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa, wannan shi ake cewa al-hadithul qudusi. Wato al-hadithul qudusi shi hadisi ne amma maganar Allah ce, ba magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba. Mun fi sanin sa da al-hadithul qudusi, amma na ce masa al-hadithul ilahi, sunansa ne, ko a ce al-hadithul rabbani, duka waɗannan sunayensa ne, ko ka ce al-hadithul qudusi ko al-hadithul ilahi ko al-hadithul rabbani, duk wanda ka faɗa yayi. To sha ba ga a cikin sa sai a ce qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, ko kuma qala Allah ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. A wata siga sai a fara kiran sunan Allah, sai a ce cikin abin da fiyayyen halitta ya ruwaito daga gare shi. A wani wuri a kira sunan fiyayyen halitta daga farko, sai a ce cikin abin da ya ruwaito daga wurin mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Bambancinsa da ƙur'ani, shi ƙur'ani muta'abbad ne bi tilawatihi, amma hadithul qudsi ba muta'abbad ne bi tilawatihi ba. A hadithul qudsi zaka karanta ne ka san ma'anan kai aiki, amma shi kuma ƙur'ani ana bautan Allah da tilawa, ka zauna ka buɗe kai ta karantawa, to abin bauta ne ga Allah. Na ɗaya. Na biyu, ana karanta ƙur'ani a sallah wurin ibada, ba a karanta hadithul qudsi a cikin sallah. Ba za ka tsaya sallah kai wala dalin ka ce ya qulu Allah ta'ala ana inda zanni abdi, ba za ka yi ba, ba za ka karanta shi a sallah ba. Sai dai me, sai dai idan yayi magana akan sallah zaka koyi darasin nasa kai aiki da shi a cikin sallah da. Mafhum? Tayyib. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukaki yace, ana ni inda zanni abdi bi, ina wurin da bawa na yake zaton ina wurin. Wannan hadisi din shi yake wajabta mana husnul zanni billah. Duk halin da muke ciki mu rika kyautata zato zuwa ga Allah. Kar ka rika muzanta zato zuwa ga Allah. Zato ga Allah ga hukuncinsa, kar ka kuskura ka muzanta zato. Na biyu kuma, kar ka muzanta wa kanka zato cikin abin da Allah zai baka. Kar ka ce to Allah ma ko ka roke shi ba zai baka ba, ai na ma bai yi ba, ai kaza kaza wata kila ni baya bani. Kar ka yi wannan. Irin zaton da kake yi wa Allah shine irin hukuncin da Allah yake maka. Wanda yi wa Allah zaton alkhairi, to Allah yana hada shi da alheri ninkin baninki. Wanda ya muzanta wa Allah zato, Allah yana barinsa da wayansa, sai al'amari ya lalace masa. Shi yasa kullum mu rika kyautata wa Allah subhanahu wata'ala zato. Kuma in addu'a kake, ka rika kyautata zaton cewa in kai addu'an Allah ta'ala zai amsa maka. Shi yasa hadisi yace mana ai fad'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Hadisin iya cikin sahihul jami, hadisi na 345. Yace ku rika roƙon Allah kuna da yaƙini a zuciyarku cewa Allah zai amsa muku. Kar ku rika roƙon Allah kuna zaton kai zai amsa ku, ba a yi wa Allah haka. Irin zaton da kake wa Allah shine irin abin da Allah yake saka maka da shi. In kai zaton alheri, ka samu yaƙini, ka amince Allah mai tausayinka ne, to za ka ga tausayi ninkin baninki. In kai zaton Allah mai karɓar addu'arka ne, to zai karɓa maka. In kai zaton Allah mai taimakonka ne, to zai taimake ka. Amma idan ka muzanta zato ga Allah, to duk abin da ka ɗauka, to haka Allah ta'ala zai saka maka da shi. Mafhum? Tayyib. Wa ana ma'ahu idza zakarani, Allah yace ni ina tare da bawa idan ya ambace ni. Duk lokacin da ka ambaci Allah ka nemi taimakonsa, to Allah ta'ala zai taimake ka. Wannan hadisi iya karantar da muhimmancin zikiri. Kaga cewa Allah yayi idan ka ambaci Allah din, wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da shi idan yayi me, in ya ambace ni. So lokacin da kai ambaton Allah, kai zikiri na shari'a, to abin da kake neman Allah din ya taimake ka, sai ya taimake ka. In a cikin zikirin addu'a ce ta roƙo, sai ka kyauta da zato ga Allah, to in kai Allah zai amsa maka. Idan wani abu kake nema na maslahar ka ta duniya, sai kai kyakkyawan zato ga Allah, ka kiyaye ladubban yin wannan addu'a don to Allah zai amsa maka. Shine wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da shi idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsi,
zakartuhu fi nafsi, idan ya ambace ni a cikin ransa a ɓoye tare da shi, to Allah ta'ala ya ce ni ma zan ambace shi a cikin raina ba tare da sai na yi mai ba tare da sai na faɗa ba. Mafhum? Yadda ka ambaci Allah, idan ka ambaci Allah bi ma'ana a ɓoye, to Allah shi ma zai ambace ka a ɓoye. Ambatan Allah a ɓoye shi ma daraja ce. Baya ga wanda ya ce wa in zakarani fi mala'in, idan kuma ambaton na wanda ya a cikin jama'a ne, ya ce zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni kuma zan ambace shi a cikin wani taron da ya fi taron da shi ya ambace ni alheri. Shi ne in ka ambaci Allah yadda muke tare a nan, sai muka ambaci Allah da karanta ƙur'ani ko da karanta wata addu'a ko da tafsirin ƙur'ani ko da tilawan ƙur'ani ko da haddan ƙur'ani, wannan taro namu akwai bayin Allah na ƙware, akwai musulmai, akwai muminai insha Allah ta'ala, akwai jama'ar da Allah yake son su, darajar wani tafi wani, akwai wanda mai yiwa ne a cikin mu nan iya da ƙololuwar daraja a wurin Allah. Wa ma'a zalika Allah kuma sai ambace ka a cikin taron da yafi wanda ka ambace shi, shine taron mala'iku, su mala'ika Jibril, su Israfil, da sauran mala'iku su Ridwan, su Malik, waɗannan manyan mala'iku sai Allah ta'ala ya ambace ka a cikin taron su. Shi yasa ambaton da Allah yake yi wa bayinsa a cikin jama'a wani lokaci shi ke sa bayin Allah na ƙwarai suke son bayin Allah na ƙwarai ƴan uwansu. Kamar yadda hadisai da dama suka ambata. Haka sai kana son wani mutum, me dalili? Allah ya so shi, ya sanya sonsa a zukatan mala'iku, ya umurci mala'iku sanya sonsa a cikin zukatan bayan Allah, sai ka ji kana sonsa. Ganin mutum za ka yi ba abin da zai baka sai ka ji daɗi a ranka, saboda me? Saboda kauna don Allah. So idan ka ambaci Allah a cikin taro bisa ga yadda shari'a ta ce ambace shi, to Allah zai ambace ka a cikin taron da ya fi wannan alkhairi. Ai ka san babu kokonto waɗancan mala'iku biyayyarsu ga Allah da nagartarsu ga Allah ta fi biyayyarmu da nagartarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a zalika fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma hadisai sun tabbatar da yana iya zama mai daraja fiye da su, kamar yadda kuma wasu ayoyi suka bayyana haka. Babu lokacin magana mai tsawo akan wannan matsala ce ta tafsirin Qur'ani. Na'am. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa na ya kusance ni kwatankwacin shibiri guda ɗaya. Menene shibiri? Da Hausa yake cewa ɗani, haka shine shibiri, haka shine kaman damƙa ɗaya haka na tsawon hannu, ɗani guda ɗaya kenan ko? Allah ta'ala yake cewa taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi zira'i. Menene zira'i? Duka wannan shine zira'i gaba ɗaya. In ka kusanci Allah kaman haka, ma'anan kusanci da ake yi shine idan alaƙarka da Allah ta ƙara kyautatuwa kwatankwacin haka, to Allah ta'ala kuma zai nufe ka da rahama da yadda da jinƙai kwatankwacin zira'i guda ɗaya. Dama menene? Zani ne ta tadda mu je mu. Mafu? Tayyib. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan bawa na ya kusance ni kwatankwacin zira'i guda ɗaya, shine miƙewan hannu haka. Kaga shibiri shine damkan hannu ɗaya daga babbar yatsa zuwa yatsa ta biyu idan ka buɗe kaman kana auna yaji. Zira'i kuma daga nan haɓarka, daga hamata in ka miƙe hannu har zuwa ƙarshen yatsa shine zira'i. Ga wanda suke sauraro ba sa ganin mu. To idan ka kwasanci Allah daga tsawon da yake kwatankwacin hamata nan zuwa kan yatsar hannunka ka miƙe hannu a matsayin zira'i, Allah ta'ala ya ce ni kuma mai taqarrabtu ilaihi ba'an, ni kuma zan kusanci bawa na ba'i guda. Menene ba'an? Na'am? Ba'an shine hannaye biyu gaba ɗaya, kai haka, in ka buɗe haka shine ba'an. In ka kusanci Allah daga hannun tsawo ɗaya, to Allah kuma zai kusance ka kaman buɗe hannaye ga baki ɗaya guda biyu, shine ba'an. Allah zai kusance ka haka. Don haka idan ka nemi taimakon Allah da rahamarsa da jinkansa da yaddarsa da gafararsa da taimakonsa kwatankwacin zira'i ɗaya, hannu ɗaya, to Allah kuma zai kusance ka da duk abin da ka nema kwatankwacin hannaye guda biyu a buɗe. Wato duk abin da muke nema a wurin Allah, abin da hadisin ke bayyana mana,
Allah yana shauƙin ya ba mu abin fiye da yadda mu muke bukatarsa. Shi ne babban saƙon, duk abin da kake nema Allah ta'ala yana buƙatar ya baka abin fiye da yadda kai kake bukata. Shi yasa idan ka ga fa mutum ya je lahira ya shiga wuta, to gaskiya zamansa mutumin banza ya kai ƙololuwa. Ya zama shaidancinsa grade ne number 1. Amma in ba haka ba, rahamar Allah tana da yawa, gafara Allah na da yawa, jinkan Allah na da yawa, taimakon Allah yana da yawa. So da haka in kaga mutum ya lalace, to al'amarin ne yayi muni in ya shiga wuta. Allah ya kare mu daga wuta.